Masu kallon mu da sauraron mu barkanku da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin da ke zuwa muku daga nan kafar yanci karkashin jagoran shirin Mustapha Ramalan. Guguwar siyasa da ta riga da ta kada na zaben shekara ta 2023 a jihohi daban-daban har ma da 'yan takarkari da suke kokarin tsarewa karagar mulkin Najeriya bayan kammala wa'adin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda ake sa ran za a gudanar da zaɓe na shekara ta 2023 a watan Fabrairun shekarar mai kamawa da kuma watan Maris kamar yadda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ayyana. 'Yan takarkari da kuma magoya baya dai suna ci gaba da nuna ra'ayinsu na sha'awar tsayawa takara a madafin iko daban-daban. Hakan take a jihar Kaduna, Najeriya, inda ake samun magoya baya da suke ta kira ga gwanayen nasu. Masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a jiya mun kawo muku wani tattaunawa ko kuma in ce hira da aka yi da wasu daga cikin magoya bayan Dr. Bashir Jamu, wanda suke ta kira da cewa shine ya cancanta ya fito ya tsaya takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna, inda suka kaddamar da wata kungiya da ake kira da Jamu Social Media Forum, wanda kuma suke ta bayanin cewa babu wani dan takara da ya cancanta ya gaji gwamna Malam Nasir El-Rufai baya ga Bashir Jamu, kasancewar abubuwan da ya yi wanda aka gani a ƙasa. To masu kallon mu da sauraron mu, a yau ma akwai sauran waɗanda suka tofa albarkacin bakin su akan wannan gwani nasu, wato Dr. Bashir Jamu. Ɗaya daga cikin su kuwa akwai Ahmad Muhammad, wanda ake kira da Yariman Buhari. Ya bayyana cewa a nashi ra'ayin babu wani wanda ya cancanta da ya tsaya takara kuma a bashi dama, domin mutanen jihar Kaduna sun riga da sun ga kamun ludayin shi da ya wuce Bashir Jamu. Ga dai abin da Yariman Buhari yake cewa. Mun dade yadda siyasa ke cewa muna ta tura mota kala-kala, tun ana dampo muka ta turawa har muka tuba da Land Cruiser irin mai rusau din nan muka tura aka zo. Yanzu Allah ya kawo mu, Allah ya ansa don talakawa, Allah ya kawo wannan tafiyar wanda aka san mutuncin mutane, wanda aka alƙawari, sai da aka mana alƙawari cewa za a gina mutane ba za a rusa mutane ba, ya sa muka shigo. Saboda haka duk wani wanda yake takama da wani abu cewa shi yana gidan kaza, to bai fi wannan gidan ba. Kuma mun shigo wannan tafiyar, kuma yanzu aka fara da mu za a yi, kuma mu za mu je mu samu, sai an alƙawari da talakawan Kaduna cewa za a yi abin da ya kamata a yi. Amma to a Yarima, ba ka ganin wasu sun cewa irin waɗannan kalamai ta kuce 'yan siyasa, al'umma sun saba jin su, babu wani sabon kalamai? Ai shi yasa duk wani dan siyasa ya ji kalamai kala-kala, duk wani wanda ya san siyasa ya ji abubuwa kala-kala. To shi yasa wannan da muka kawo ba mai surutu bane, aikinsa na baya za ka duba. Wani irin ayyuka ga ina na ta faɗa ma, wannan mutumin da ka gani ya gina mutane, ka je port ka gani mutane da aka gina, ba wai ƙanana ba wanda ake na kan titi ba, sharan titi ba su bane, wanda yake karban kuɗi a dala, mutane da suke karban kuɗi a dala aka gina. To maganan security wanda shine yanzu ya damu talakan Kaduna, har gida za a zo a ɗauki mutum a Kaduna wanda mu muke yawo cikin dare, mu je mu ta yawo, mu je ko ina ba ma tsoron komai. To yanzu a gidanka, har gidanka za a zo a ɗauke ka. To yanzu shi wannan da nake faɗa ma, security, kowa ya san Lagos support din nan, sace-sacen da ake a Lagos. To tun da ya hau yayi wannan abin da ake deep blue, to yanzu babu maganan, yanzu ma mutane turawa suna zuwa Najeriya suna cewa ya aka yi kun security na abin. To shine zamu kawo Kaduna will be secured, Kaduna people will be built. To muna musu wannan alƙawarin, za mu gina mutane, mu ba mu rusa kowa ba, wallahi ba wanda za mu rusa. To za su cewa wannan gwani naku al'umma ya cewa ba dan siyasa bane, ya za ku tallata shi? Wane ne aka haifa da siyasa? Da ko wanda ma ya taba cewa shi accidental ne ko? To mu namu ba accidental bane, prepared administrator ne, well prepared, well groomed administrator. Mu ya accidental bane, we are very prepared. Saboda haka kuma ina son na faɗa ma, wannan mutumin da muka kawo to ba wai zai aiki ba, ya fi kowa sani bane ba. Abinda jama'a suke so shi za a yi. Mu ba wai muna cewa mu jama'a sai ranar zabe suke da hankali ba, amma aka gama zabe ba su da hankali, ba su ma san ciwon kansu ba. Abinda ake faɗa mutane kenan. Amma mu wannan dan takarar namu, wannan da muke kawowa, jama'a su za su ce ga abinda za musu, kuma shi za musu.
kuma bai masu ba mu sai da zamu yi da su kuma ba ma mata ta haka